أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله من الرحمن الرحيم. بدعت باسم الله ذي الجلال والإكرام. وأذكره ذا الجلال والإكرام واحدا قهار. خالق كل شيء رب السماوات والأرض. يا إلهنا نحمدك حقا دائما ترانا بالسيئات ولا تفضحنا. يا رب الأرباب دائما نشكرك يا إله العالمين. يا رب الملك والسماوات. يا رب الملك والملكوت. يا رب الأنبياء والأنباء. يا رب المرسلين ما يبلغ الرسالة. يا إلهنا أدخلنا الجنة. أتمم نورك فينا وثبتنا في اتباع حبيبك محمد. زينا بمحبته صلى الله عليه وسلم. يا إلهنا فسل وسلم على كريم الذي لا أكرم عليه إلا أنت. فسل وسلم على عظيم الذي ما أعظمت أحدا عليه. فسل وسلم على من أشرفته ولا شريف عليه. إلهنا نسألك مددا من الإمداد على صاحبه ذي البلد محمد. يا ربنا نسألك الصلاة على من عليه تصلي. صل وسلم على حبيبنا المعظم. فصل وسلم على جاه الأنبياء والمرسلين كلها. فصل وسلم على أمير أولي العزم بأكتئها. فصل وسلم على وكيلك الأعلى في الدنيا. فصل وسلم على شهيدك يوم القيامة. فصل وسلم على أحمد محمد. يا رسول الله حقا حبك في قلوبنا ولا نغيرك بأحد ولا نبدل أبدا. نحن معك وأنت معنا ونحن فيك وأنت فينا يا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد علم في علمه صلاة دائمة بدوام ملكك يا أرحم الراحمين. ليتما وليتما ليتما وليتما يا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنت البدر النبي فاروق وجه كل من جمع بايا زمان توراره والله don kwaleliyar rana ta ubangiji da bayyana kai zama koba da taurari to sun baje farfajiya safiya ta ubangiji ka zo dubban mai haske sai ya dishi duhun dare na Allahu zuwan ka mai gani ya ka tsagaranta dai kan tafifi da rahama mai rabo ya zo ya dauka dai ne kai tak in an ce ga irin ka ƙarya ne cikin sunanka kaza kaba a duniya aka baka ba da ƙarfin kwalerarka kake ba mai kira ne ya kira ta ba mulkinka ya cika mulki ba a duniya ka samu mulki da shi ka zaka da shi ka tafi ya maɗaukakin bayi duk mafi girman da wuyarta da ya ajiye ka ko kwance wuyarta a ganka basu girman kai sun ganka sun sallama yan iska sun ganka sun yi saranka dan mofi ya ganka ya dawo ya yi aminci wannan haka yake idan nan da ake kira ya tsinanta ajiya jinkadi ya sallama wanda aka ce ya kai arshin kunya ganin ka ice da gano wannan ba wargi ya saranka mafi girman da kowa idika sai ya bi ka annabin da ake toshe kunnan mutane kar su ji labarinka in an ji ka ban ka ake yi ɗayantaccen da ba a zuwa da kai wajen Allah. Allah ya kunyata babban arzikin masu arziki wanda duk ya same ka bashi babu talauci karimin da ba a rasa ka kuma ai arziki hadarin kudura daga kadawanka aka san ruwan arziki kuma zai sauka kai kadai bai isa mutum gobe birna nake bana irin annabin da muke da shi duk duniya in ba irin damu ka samu ba to Allah sarki duniya duk irin annabin da ka samu in dai ba irin namu bane sunanka Allah sai duk tantan da Allah zai saka ba zai saka irin wancan mu za mu shiga ba duk girman da Allah zai dora ka ba zai baka irin wanda mu za mu samu ba duk ilimin da Allah zai baka ba zai baka irin wanda mu muka samu ba duk tausa wanda Allah zai
maka ba zai maka irin wanda mu za a yi mana ba din rufin asirin da zai Allah zai maka ba zai maka irin wanda mu aka yi mana ba me yasa inda annabi me yake na daban mu ma na daban ne wannan cidan ya tsare ki cidan ya tsare ki da muke cidan ya tsare ina ba a ce wasu tarbakan sahabbai inda suka hore a gaban ka mu ne ya nuna mata ati dan wa'iru ati dan wa'iru ati dan wa'iru ya nuna kafin kafa sai ce wannan tana zanci ma mutuncin sa ya nuna mata aswadu bin abdul yahusi sannan shigo da ya mata ya nuna ba wuya sai ce ya rasulullah ka taba ta nan wuya da zan kama maka shi ya nuna mata aswadu bin al-mu'allaf sai kuma ya nuna mata kansa yace ta nan zan kama maka wannan ya nuna mata harisu bin al-mu'allaf shi kuma sai ya mata da nuna ba ciki ta nan cikin sa zan kama maka shi sai wa ita in an kama wa annan din shauran ta tabarka sai ne haba ya rasulullah idan ba mu zaka in kallo ranar idan inda jibril ima ba ka ba ka sarkin mala'iku yana fadanci a gaban ka dan ya burge ka sarkin annaba da manzanni ko ubangiji ya kara mana igiya yau jibril ne yace neman aiki a gaban ka ubangiji kawai dan a kara ban matsayi ashe kowane shege ma da hazari jibril bin al-mala'ika ce in arjani duk iskancin arjani in ya ga mala'ika fadi shewa yake duk fai bakin farin arjani yake damin irin matan nan da wani farin arjani ne bai kai ga bakin arjani ba in farin arjani ya karo da bakin arjani inda ka san ka dora leda akan garwar shi aka yake na shewa yake babu shi shi kuma bakin aljani in mala'ika ya gimta an gaba da shi wannan mala'ika ne wannan mala'ika ne daga angon hafsul duka yana kwafta ke nuna musu Allah ya ce inna ka faina kal mustahadina kan adera da zan baje shi nuna musu mun maganin su ya rasulullah tina mawadaci a duniya a al'ummar annabi kowa ba Abdurrahman bin Auf yake a ce shi ne aka sare ba agara annabi ce kawo jona mai ce ya rasulullah a ban mun ina so in mutu gurgu a kiyama a ce bai gurgu tani ce kaunar muhammadur rasulullah ya rasulullah ya kai da Abu Barha kar sara ka bazan Allah ya kare da hannu an ga yanyan suke shar cikin mutane an kuma kaiwa ya kai gariya har kansa izille aka fere gefen goshin sa annabi ya tsaya da ta ya zura ko da hanta ta ce sai na mai da kai Madina addu'a ice baddi in hare da ubangiji a ce ina ya tsuce dan kare ka da rasa su ya muhammadur rasulullah ya muhammadur rasulullah abu dujana da abu dujana ta kife kare sai da bayan ta suka yi kamar biyo guwa me yake fani ta yake banni in zama a inda nake harina a ce na rasa raina dan kai a kiyama a ce me in raba ni da raina ce kaunarka abu dujana ta karyewa yayi a kafa ya kama kafa sai ya daure da jan rawani da nanga idan ga yaki bayan kutura abin da idan kara annabi a fagen Khaibara sai da ki kashe mutum 100 ana daya bayan daya sai da ita ce bukun arne 100 ice ni buri na inna mutu a daki numfashi na bai bar rana ba garan da nake so ai mun a fagen fama in an tambaye ina ran yake in ce na yadda shine a saboda kare ka kai kana ina ni ina ina shi da mutum ina ma meye ne ni daga cikin waɗannan ko ni mace ne a ce ina ma ni ne bai bintul ansari wata mace bintul ansari bai kyau da kan mara bai kanan faranta kobi bintu al ansari
الأنصاري زينب بنت زيد الأنصاري أكيد ما سبت بنت الأنصاري سيد أكثر هننتا سنن جاي سبا بتوكو بي إلى هنكي أنت ليش تري تلي تبريك قوت بتوكو بي تتنسى كتون كل من ونن ناسا توجيني تتنقى تنابدا أجد أكثر سوباتا بلا عدد أجاز الأهود أنت هو أولا أن
targita yana neman manzon Allah har sai da Khalid bin Walid bai musulunta ba ya soke shi da bashi a tsakiyar cibiyarsa bashi ya fito ta baya yana sara ba sannan jini ya dauka ya fadi bai san ya mutu ba saboda me saboda kare mutuncin annabi ina miki bai ishe ka fahari ba a ce wannan kigaggin kibiyoyin kai kake hadawa kana bika wa sahabbai ba bai ishe ka fahari ba a ce da dasasshe takobi kake karba kake wasawa akan irin dutsen nan kana bikawa bai ishe ka fahari ba a ce ruwa kake dauka a cikin sarka kana bin su a kwance kana babba su suna sha bai ishe ka fahari ba a ce barsa takalman da ya tsinke dan saboda guguwar yaki ka gyara kake bika musu ba bai ishe ka fahari ba a ce tsumbokarai ko kokoto ko da ifani kake fantattarawa ka bika ba bai ishe ka fahari ba a ce manzon Allah ina zarafi fita kake maza kare ban kira ni yayi shiru kai ne Allah ya baka nasara a yau kai ne mai da kan nasara kuma Allahu bil badr wa antum adillah wa taqullaha la annakum tushrikun ba kai ne mai bin tansurun suru aw la tansuru fa kan nasara Allahu ba kai ne Muhammadun nasirul mansur ba kai ne mai tambari a dadan bayan ka ba kai ne wanda Allah ya ba da kaurin jiya da yau ba kai ne mai tuta ba wara aitan na sai da kuru da fidinin lahi afwaja ya Muhammadur Rasulullahi ba kai ne sarki dan da tuta san da rawani ba kai ne mai alkai tarada da babu sauti ba kai Allah yake fada ba lokacin da ba a harafi ba sujjada ka duk malaiku suke sujjada ba kai kadai yake wa salati ba yanda kowa ya kurunta ba kai kadai aka haska a cikin goshin annabi Adam ba ake ba sujjada ba kai ne mai haske sama da kasa ba kai ne bayan ka shude ba ake daliban ne yace wannan daga akaran agaran zan kama maka shi sai ya nuna masa wayo za nuna masa aswad bin yahusi to wannan dubi kansa tanan zan kama shi sai ya nuna wa ya nuna masa aswad bin mutallab to wannan bai to wannan takaci kuma zan kama shi yo ai ko sai nuna masa harisu bin mu'addal al-asadi wannan ta cikin sa zan kama shi ya nuna masa wa kenan asi dan wa'iru ita wannan ta karkashin kafa ne kuma zan kama maka shi sai wa kuma to na'am na'am sai wa
sai in bayan waɗannan shauran tsirari ne da suke baya sayyidul wara babban matsalar rashin karayi sayyidul wara babbar musiba mun zo ba karan najmul huda babban abin da idabe mu mun rasa ayyid za ta rarrashe mu ko albarku ba a mana a habaran rashi ci amma wanda suka ganka kuru sun fi mu niyatul mu'min khairun min amalihi malan karin magana wallahi tallahi karin magana dan ba hadisin manzon Allah niyatul mu'min khairun min amali ba cikin hadisi dai niyya da zama mayaki yau sai a ce ni ne khairu dan wali dai niyya a ce ni ne kamar mayaki ne sai na ali ce ka ibari ai in gankan ka ganni shi nake ne ba taba ka ka taba ni shi nake ne ba taya a gaban ka in ga soyayya ta take ko ku hawagi a ce in ga abin da hankali ba zai dauka ban ce ya dauka nagode zama ni da kai kawai kai shi ne dai ba kuma ana da wani nasi ba kai kai ba eh ya isa hujja kawai kai ya isa hujja ai na gaba gani wanda bai ga abubuwan da aka yi a gaban Allah bai sanya Allah bai sanya annabi yake ba wani bibi ne mugirata ya gaza wata mutumin khuza'a yana gyara wannan kibiya yana feke ta sai ya tsallaka sai rigarsa ta kama ta sai aka soki aka rasa da ita daga nan kafa ta koma tindirmi shikenan ya kawo sai mutuwa dan Allah yayi dariya to kaga jibrilu mubayi tamma abidin kaji shi jibrilu yau gashi in da ya samu kafadi da kai mai muka samu ya rasulur rahama idan aswad bin abd yabus wannan sadaka nuna kawai da wannan cin sai ya sosa sai wuyan ya kumbura dan kafin gazabar mugunya ta ciki yana hadewa ta wanda tana sadana haka wuyan ya kumbura ko duya shi baye baya ma iya dagawa ya tafi baya iya haka kawai haka yake yayi ta ihu nan ku yi mutu kai ka kalla a ce ma muna nan mu kalla da yi dariyar ke ta wallahi eh annabi ya ji dadi idan ka ta wata rana ce a ce ka kalla kai dariyar ke ta annabi ya ji dadi dai ya ishe mu fahari to mu muna ina ya rasulur rahama sallallahu alaihi wasallam ya rasulur rahama wanda aka ce ga sayyida fatimatu zahara radiyallahu ta'ala anha tana kan jaki tana kan alfadari tuntun a kai take a zaune ma'aiki yana ragar linzaminta hagu da dama ga sahabbai ga suhaibun rumi ga bilalu suna baya ana rakata ga baya mata na jintun za a kai amaryan nan ni mai isa ban ɗauki dutsen duka ba a kai na makara ko a ce ranar da manzon Allah yake shigowa gidanki kina duka ka sai na Husaini yana kuka yana wanne zan karbar miki in miki nikan ko in daukan miki an abin ya taru ina ma lokacin da kika dan ban kina rarrashi manzon Allah na nika ina nan ni in yi nika zama ina kallon a Hasan ina kallon Husaini ce ina Hasan da wannan ya fi min dadi wa man huwa Hasan Muhammadur Rasulullah huwa Hasan fa Muhammadul Husaini wa Hasan Hasanu haka suke idan ka shiga ga ababen nema ga hanyar gidan aljanna kana ina in kyau kake so ka ga kyau ka leka ka kalli sakidin wara ka san kowa dazi wanda za ka gani dazi ne ka kalli ka ji daɗi ka zama dan aljanna ka kalli dan cashiya ka gama ganin kyau ka kalle shi dan ilimi ka tara ilimi ka kalle shi dan ka san Allah in ka ga wannan ka san Allah ya zo gashin kin san na ga Allah kaga jiki ba inuwa malam kaji nunan jikin da ba inuwa ko wannan fada tana haka ni ga inuwar ta ko kalli jikin da ba inuwa ka kalli malamin da ba malami wannan da gaske wannan ya ishe ka ilmi kaga mai wa'azin duniya kaf da bai gyara murya dan bai taba shakewa ba wannan ya ishe ka ka san akwai ilmi kaga mutum ne ba inji ba baya durkusu dan kankanta baya
haje da tsaye ka yafi ka in ka haddas kuma yayi maka daidai ba ka ce ba dogo in dan ga dai ne ka ka zo sai ga ka danye daga ina raka dan ka sake ku kira idan zan dare ne dai kai sai ga daga ka sai ka daga kanka dan ka sake ku kira idan kofa karama ce in ya taho ba zai duka ba dan ba dan da ya isa annabi irsa da mar kowa ne a arashi na masu ilimi suka ce ko riga aka bai ta yawa in ya zafe ta koma daidai me yasa to ya kafa ya koma gajeriya ta yi man daidai ina ga wata riga wallahi subhanallah Allah ya sa an fahimce ni karamar kofa kamar ta amurki a ilmiyyar an yadda annabi shi ke jike baya durkusawa dan ga gare shi ya kindaye hanya sai da sai na Abubakar ya durkusa yana kallon annabi zai aje yana sai ga annabi zai shafe na gaba amma yin cucuk annabi ya shi bayan sagirina Abubakar baya daire da kafadar manzon Allah shi ba shi da tsayi mai siffar jari amma ubangida da ne dai sai dai ce mai karamin jiki ne yi sarkin mai amma shi sai da idan kusa karkarbar annabawa ya zo ya shige shi ya zo ya shige to ya fa mai yaba in ya sa ya zai zama sai ya zama daidai in bai daidai ba ya wannan bai daidai wancan bai daidai ba ya karimi ya azimi sharifu shurafa'i shi medium ne a halitta amma dukkan kan bakewar ka ya fi ka dukkan kan da ka ina daidai da kai baka ga wannan ba ya ya kake wannan a ce shi za ka gani baka ci da Allah ba wannan a ce ba ka nan aka yi da me za a rarrashe ka da me za ka rarrasu ce ala laita ayyamar safa'i jadidu wa daharanta wannan ya rasul Allah ya hudu wa yo Allah ta tattun kwanaki da suka shude ina ba a ce zamanin ka ya rasul Allah ya hudu ya dawo wallahi tallahi a san ba da gangan biki ba ba wani batun da gangan ko ne da wani a duniya yan takobin ko yan bindiga dan baran da mun ko yan garkuwar nukiliyar ko dan uwan za ka bar da yayye ka kama batacce duniya ba abu da take bane abu da take in ana diga dan uban ta tai rana ta kasa rana wa ya bi ta ni samu wa ina ka ta yi tsira wa iya shi ya tsira wa igirma ta ya daukaka babu sai ya ta musa mai wulakanta ta yar iska ce tana haramta ga mai kwadayin ta yar wofi ce dan ga da take mai wa da shi wulakanta ce ga ta ma dan mai mulki la abai da shi a karkashin kasa abin ne mu taka ba hayi in kira da rana ki tabbata ki kisa buɗe da mu yake da rana bai tabbata ba ce za ki shune da mu ya shune ne kullu man alaiha fadi duk abin da yake kin kanki zai kare kin ji an manta ne ya yi an shafe ne ko ya rubuta an boge ne ya daga an rusunar ne ko an rusunar ya daga an tokarar ne ya faɗa an ce ba haka ba ko ya zo ne an ce ya koma yadda ike haka ike a yadda ike yau ba ya fa a jiya to wannan rayayyen ake gamawa in kadara za ka samu malamin mallaki mai motsi mallaki kadara mai motsi kar ka mallaki kadara busasshiya kadara busasshiya wacce ba wanda zai siya sabu ba mu da motsi da ka taba ta amfani take badawa kadarin ku rasulullah ku kuma na ka dan abdullahi duk ran da muke neman haja da mun mutso babu kace yi karibul qurba'i mai kai baya cin guta astaghfirullah alazim ka fi gaban lissafi dan ban ji kana salati ba karibi ka danna uban kowa ko kiran sallah ba ka yi karibul qurba'i ka danna uban kowa don hadika kai kuma wa za ka bayan Allah arzikin masu arziki a tambayi ba kai kuma arsa mai za a tambaye ka sharifu shurafa'i kai kadai mai mukullin aljanna ban ji wani mursali ko annabi da yake da mukullin ɗakin sa ba sai ka so za a shiga na Allah ga dar misali kai kadai mai abin hawa a fagen kiyama dan abdullahi ka dan da bayi ko a karkata da bika a jafi abu wani adike
kuwa tafiti biyawa shi sa kun ga nan yace katibun rahabani kaga da ubangiji kai kadai kai kadai in an ganka an ga da ubangiji ta yaya to waye ga ya umba kai ba to ki dubu doki ka zaure a badar an ce kwaya biyu ko da dan yarfi ta kubba makamai sai da aka daura ku bin daji bakwai aka yi man daftin kayan makamai mutum dubu garatan mayaka wai da a da da mai mutum 300 da yarfi sun ci sun koshi suna bin wanda suke azumi ma ranar gajin kwa ga kayan sirke suna bin wanda wani ma zani ne a jikin sa kacin wa zai fara da Allah ba wa wa ba eh ka tabbai da marudu a yi karki to idan ya da Allah da sauro Allah ya kare shi eh da sauro kadai Allah yi ba daga nan da marudu kun yi taron dangi ku tambaye ni ya akai da aswadu bin mudallab ba kuraje ne suka fito a kansa kan aka dora ai sai kan da kumbura yayin da dum kawai sai ga kwamalwar kashin kai ya ba ya fashe fut sai ga tsutsa ta fitta fito sai ruwan ci ya ringa fata ya mutu ke ku bar shi zama aya ya kuma taba annabi haka dai ya mutu haka dai ya mutu shi kuma Haris bin mu'adalla ashali da cikinsa aka nuna ruwan ruwa mai sanyi samu ya ringa sha sai cikin ya hankal sai Allah ya ke tafi da ruwan mafitsara ya bar cikin nasa zindibebe kuma aka ringa ƙara yawan ruwan sai da cikin ya zindibebe cikin fa ba iya ratu ya tsaya ba babu shi a Hausa babu sunan cikin a Hausa abin da fulatacci akwai shi shi cikin ba a ratu ya tsaya ba cakaru ya zama jayin da ka faina kan da azibin bai taba annabi ta ba mu kuma ahabamu muka ce wanda ya taba annabi Allah zai ci gidan su wanda ya zo da soyayya kofa inda Allah yake walakanta bakiya haka yake girmama masoya zan dan yi digression haka ka an lokacin da bayan aka gama sulhu din nan aka ce ai wannan takaddar da aka yi ta yanke alaka da manzon Allah aka yi ba kocin da Rasulullahi na aka yanke komai na manzon Allah ba za a yi da shi ba takaddar nan da yake ta gara ta cincinge din nan ita da aka yi wannan dama an yi ne dan a kulle ma'aiki a hana na nesa so su yi iman da manzon Allah a ci uban marar raunana raunana da sai gida su kasa isarwa Rasulullahi a wulakanta na cikin daji su kasa zuwa mu zuwa jan Muhammadu Rasulullah bayan warware wannan abin ya warware kan sai wannan mutumin da yake mai karfin mabiyansa wanda ake son sa so cikakken so mabiyansa idan kawai dan kai daga wurin ne ce mu bauta wa za mu bauta mata za su ana kiransa Rufairu bin al-Amr al-Dawsi kawai sai ya shigo aikin haji dan daga nesa sai Abuja su sabon san mai wurin din sa akwai wani annabi karka ya saka ji shi ta kana ku rabu da ni ni akwai wata yaudara za su shiga kunnan nan mawaki ne ni za a ga ya fusaha ni kai isasshen dan da zai jani ce a a zo mu je a kai shi gida akai man walima akai komai to karbi nasihar mu mu muka san matsalar garin mu in ka ji shi wallahi sihirin ka sai ya karya ka in ka ji shi duk fusa haka sai yayi kasa da kai in ka ji shi duk ladewar ka sai ya mutu da kai ita ya zan ga ji shi ka fasa aikin hada da ce
والله سينان سيدي يا زيدي سينان سيدي أكيد كتير وانا كأديار أودعا يتوش كنوا سلاشي gum an ce har baya jin mai magana ya fito ina awaji kawai ke sai naga wani mutum jajir an goje fatar sa ta ji kan bai kan fata sannan ga wani gashi bai kiyayyar fi a cikin sallin din sayayye gashi kaman me nan tsaye yana tsaye daidai ni za mu raha yana sallacin sallar tsayuwa sallar kawai abun kallo ce ya kalla annabi ya kalla ya ci gaba da nawafin sa yace kai kano da ta kai wannan da mugun kyauta ce kai nawafin ke me yasa shi ga rasulullahi sai bayan ya hada can ya zo sai ga manzon Allah a wajen safa a tsaye manzon Allah ina ta kira da sanda a hannu kai sarkudi tsayawar karfancin annabi ya ka zo annabi fari ne a fuska amma kuta ko kuma jin nasan ja jajaye go kante sannan ga shubadakken bakikin dige manya ya sauka ga irin sun ya bure wallahi tallahi ko ba ka san Allah sai ka so shi shi bidan rasulullahi ne in ya bure irin wal attraction din nan ne kawai zai ta hankalin ka ka san ido shi da ke kiran matan aljanna hurun aka ce musu imun masu gada gada gida biya to idan manzon Allah da bude idan ya gani ka tuna bai jan ido mafi yawa ina fama da ciwon ido sab hanya kowa ga ko yanar ido tar kuma baya bukatar isa kwalli shi haka Allah ya hanci da sa da kwalli ya kalli manzon Allah yana wa'azi yana murmushi gashi duk inda ka kai duk kawun murya ka sai ka ringa kwarewa annabi bai taba tadda ita ba tadda annabi yake bai taba gyara murya ba bai taba kuma bai taba ba kawai ya gaban zan Allah a tsaye ya kallo rasulullahi kallo ce kai ko shi ake da kan da jini to wallahi ko bara dan je kalba cire wannan kunnan kaɗan ya ji maza ce kan uba sai ya cire ɗayan sai da iji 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 ya ce to wannan ya fi gaba in bi shi a nan in bi shi gida in cunko shi bila amr sudusi musu ya musu da wannan annabin zamu kwanta to wannan annabin zamu da na sai ranar ci da yatsa in zamu ci za mu na mu daban ne mu ci zan yatsa mu ina ma mun san haka kake mu kara ba su kuma suna ci zan yatsa ina ma za ina ma a baida mu duniya mu bi ka to Allah ya tsine muku da ku ba in an je ba a dawowa mu kai karma ai ko yanzu kasuwa ta koli ta tashi ko dan koli ya ci riba eh da kai za mu zo kuma da kai za mu tashi ba kun da yake da ko ba kome muka ji a kanka an ma mu ba fahimta ba ko ho inda ban da mu ne bai kai ba amma haka yake kai ga ba da eh haka yake an tashi kai kai ga aikata eh ka aikata da kai ne kau bai hukunci ho kai kai eh kai ne hukunci yayi mu yan dariƙa sai na Abubakar yaya ka yadda abokinka yayi yaje Badr maganar shi ya bala eh haka yake na yadda shi kenan annabi ne eh yayi haka yake annabi ya sa an yanka wa da shi ya sa eh ya kyauta shi da mun kara ma kauna kai ban waye kai da Allah ka saba ko ka san shi ne kana hira da shi ne
kai ka sani ko shi ya sani shi ya sani yayi min tsere mabacin sa da shi da Allah Allah kai ka ce da Allah da annabi bacin sa wallahi ne kai ka ce bacin sa daya tunda ka ji turji man tasha wa tubi man tasha matar da kaga dama rankwar da kace a tsaya wancan ta zo wato kuma ka jinkirtar da wacce kaga dama kuma ka kawo wacce kake so ta zo kuma ka yi daidai annabin ce eh haka haka saboda hadisi alqur'ani me za ka ce annabi ka yi daidai da ku kowa ba ba kare inda mai yanci ya ba kansa yanci bakin ka alaiku eh ta sai da shi da aka saukar da ayatu ce ya rasulullah kai da Allah kamar bakin ku abin da kake so yi maka yake to ba haka bane ba bole za ku yi ba kice su fito mana sai in canja maka mabiya sudin kawai baka muslimatin mu'minatin qalitatin ta'ibatin tayyibatin wa abkara kunsa inda ga dama ya zauna a tsakar gida inda ga dama ya kwanta a tsoro inda ga dama ya shiga daki inda ga dama ya zauna da aisha inda ga dama ya zauna ba komai inda ga dama ya lalluba inda ga dama ya wanka a daki inda ga dama ya zo bayi in kai haka a gidanka wa kai wa laifi to duniya ta annabci shi yasa aka ce fadin sa sunna aka ce da zaka ce kai yayi bane ne ba aka ce aikin sa a cikin sunna duniyar ka ce da zaka ce bai daidai ba aka ce abin da aka yi ya burge shi inda a duniya aka burge shi tabbatar sunna ne gidanka ne to wannan kai babu ba ke haka rufai yawa zan Allah kita ije samari da ji ka ci zuwa ne gaban ka kaga ya mun irin maganganun ka annabi ya ga ba zai fashi da kuka ice ka ji ni nan ice eh ni kada ga jani mun taurin kai ne da ni dan kawo amma yau na ji ni na fulla gwani laushi a gaban ka abin da nake so kawai shi nan baka ban taba tun gwanda ibrike na ba irin ka ce kai imani da Allah yake yi ake ne kai da ni ban so ne da kai an gaba tan dan ayyuka da ganka zuwa zaban da ni ne da kai Allah ce zan koma garin mu zan koma garin mu sai na dawo zan dawo mutan maka ya ta kai kuna da roƙo ku sarrafa ku bar bar ne in ta fiye sa garin su yana zuwa baban sa wanda ya je shi yazo ya ninsa a barka zace ba gwana da ni na ba annabi muhammad ba ni ba kai sai kai imani da annabi wallahi take dan uwan sa da kai baba ko ba gida ba bai kula da sai ne san annabi sai ta musanta yana zuwa gida ta kafa ba da shi ba ta sa ba na shan ruwa ba na ci kan ki kalle ni ba ni ba ke ba ku muhammad rasulullah ba ni da hakinci ko ka dan ka ba annabi kawai ku soka dan ba ka ba ruwa na da ba da rake ya ku yi wata fada kai ya yace ba gwan ba ruwa na da kowa sai wanda ya muhammad rasulullah aka kika basalinta aka kika basalinta aka kika basalinta in ji zo wani manzon Allah a baka yace na zo in gaishe ka kawo kara da ka kawo kara yace zina dan mutanen gari na aikin su kenan zina na yi na yi ba idan su sai ce sai kai ne babban bango annabi ya rike ce ni ne wallahi ni ne ba garin ta kai annabi ya daga hannu yake kaje an daina har yau kan ba mazinaci me kake ji har yau har yau subhanallah kai annabi kabila su Abu Hurairah ai ba na so ya shiga nan bangaren maganar ce dewa amma muna nan abu din da shiga muna fita cikin abu dan magana na ta jiya ba bashi za ku bi ni sai yanzu na turo a yara ya bata an raye bata tunda shi ba ita bace ai to muna nan ko ba ba nan ai na gani ce ce ni da daddare ce ce ni idan ce ce ni ba
ma'ana can magana can magana ta wanda yana dan aka dinga musulunta aka dinga musulunta har manzon Allah ya hijira zuwa Madina ya aiko da kai zuwa manzon Allah zuwa Madina dan lokacin kafin manzon Allah ya hijira mutanen da suke bin Bufailu sun tu mutata ban manzon Allah yawa da yake banka da aka hijira garin Bufailu ko gaba daya ka san kauye kauye a ce maka irin wannan garin ana da gida 50 ma za kai babaki sai dai kawo gida in an ce gida da matan gida da ƴaƴan gida da bayin gida da mai gida haka sai dai kawo gida 80 ne suka rako wajen manzon Allah da matan gidan da ƴaƴan gidan da mazan gidan gida ba irin gidan kauye kai ga iyana ka kai ga na ka kai ga na ka katin gida family guda a ce gidan mutum ɗaya ne gida 80 kawo su izo yake da manzon Allah yace wasa farin girki ba na so na koma can nesa da kai amma ina so tabbatar maka ko da faruku na garin mu ya yarda da kai abinda yake nufi dan tsako mai tsi cikin din nan dan tsako dan kaza dan kankan yace shi ma yayi imani da kai dan wasiyar da na barkar abin dabba ko tsuntsuwa a gari na sai ta soka sai mu tsaya kawai har a ce akwai mai ja da manzon Allah wallahi karyarsa mun dinga bukai bargari da daji cikin gida har akwai kika sai mun leka mun ce annabi ne ubangiji kwarai da gaske bayan halaliya ne mu ba to billahi alladhi da hankali ika sheka akan annabi gonda haukan eh kwarai in hauka ne buka mu gonda haukan kai kashe mu hankalin bazali ba wani hankali da ce kin kinka in hauka ne san ka gonda shi wanda shi bana tunda duk duniya ma huka ta ne bin dai haka ne ban ga mai hankali ba ba ka neman kuri ake mutuwa ba wanda shege zai bar kai bi kama kuri ce ya tsira a tabbas ya za a iya kashe wani ba haka bane ai tarar tsare tsage ta hawa za ga social media wani akan siyasa garin ban yi ridda ba ai ba ni da na rike ka bayan ta ruwa rija in ta kiyama sai mu kawai kai muka sani ko ma wallahi ko me za a yi in ni ban tabbatar da imani ba sai a kanka mun fi ka ne bi mu dukkanin mu musulmai ne kai kadai ne ba su ne ba mu fata ba su Rufai ya haifi na ɗan ya tasa ya yi kuka kuka ya ce na so a ce zuriya ta kan a kan haƙƙinka ta mutu idan kabarin addini ya yi kuka ya ce ya ubangiji kar ka sa mutuwa ta a gida a fagen fama iri na ika ba ta yi mutu don in san soyayya ta yi rana ku dage shu'ara ku dinga yanko kan maciya kuna mai da su masoya ku dinga da shan manzon Allah a fakon zuciyar da ba a san da ita ba kyautata ilimi da hikima ku ta jawo manzon Allah first Thomas ku cika kiyama da kawai da azumin cika filin kiyama kawai kiran annabi ake an ce tabba ai ba kawai a jikuwar annabi ce ke tashi ko mai a za a yi muku ho ta wajen dan Abdullahi ba haka bane a ce an cika a filin muna faɗi za ka ji muna yi kuna amsa mana har ƴan kanan da yake sai an amsa mana wannan sansanin baƙaƙen mana da gani a ce ai su da gani ba tambaya ne ka ji annabin baƙaƙe ne ban da sai ilwara mun zo direct inda ma kai balarabe ne a ce baka yawa ba wani annabin balarabe a'a kai duhun-duhumi ne ba annabin duhun-duhuma ya ce annabin muhammadu mun janno mun janno mu kuma da ka ji ko shi annabi ne baya shaki mun janno kawai sowar annabi kake ci duk tsiyarmu muna da manzon Allah duk karkacewar mu muna da rasulullahi duk daidan mu mu da annabi muka zo in za a auna ba a auna ba da manzon Allah da shi muka zo mu zo da komai ba in kwa bai mana rana ba in karsa ranar addabi
to kowa karke a duniya ba shi da hali wasu ya wasu ne a nan yi zama yakin sai na Abubakar ina tuna sha fagen yaki musai da mutul kazzabi dai yaki matukar yaki izo ya samu dan sai tashi ce baba yaya uban yace nayi mafarki ne an asken kai na yi miƙa tsuntsu ya fita daga baki na wani sahabi ya taba shi ce ne baka bushara shahada ta zo maka shahada ta zo maka ya juya kai yayi murmushi yaya yace ai fitar wannan tsuntsun daga bakin ka shahada ya riga dan sa'i murna yace kuma ina neman kamar ya gurbi na dan neman farki kasa ta buɗa wata mace ta buɗe ana aurata na shiga ciki ce kasa ce zan shiga kabari kai ya ba hutu a daga yaki dare ne aka ce Aisha bai ta kai ba daga gaggawa ne kai in je in halda masoyina Muhammadur Rasulullah kai ka ji wannan kai kuma me kake ina ma a ce muna fage ina ma muna fage tana wannan ka tuna Anas bin Nadar an Badar babu shi ai shi ne inda ta kai ce ina ma ni ne Anas bin Nadar ya an je Badar babu shi an kuce ya dawo daga ban zage da manzon Allah shi dan uwan baban Anas bin Malik ne shi akai wata fara da Anas dan Malik Anas bin Nadar sunansa yanzu wajen manzon Allah ya tubai ce da ji an ci an yi Badar babu ni ai ban hakuri wani yaki lallai a gaya mun za a tafi lokacin da za a tafi Uhud baya nan ya shigo gari aka ce bai ga babu kowa ya je gaji annabi aka ce annabi ya tafi Uhud me ya faru yaki ita ga kayan ce fa ne a kai matata ya yi har ce babu ba zaba a ce mata nazarci a hanya ana so kun yaki an fara yaki har yaki ya ga labari to kai sai an gan shi a kuce a doki ina zuwa yake da manzon Allah annabi ki ta tsaya za a sarki salon yaki ce ba na zo don ku ba ba na kwaftin tashi na zo nuna maka Anas Anas mayaki ne ni mai haƙi la ilaha illallah sai da Mu'az ya zabura ba ta ce dakata ba irin ku nake gayyata ba Sa'ad bin Mu'az yace ba kai ba ni kadai nake so tafi dan ni tafiya ta zan tafiya ne da bazan dawo ba wanda zai tafi ba dan idawo ba shi nake nema dan Abdullahi sai an jima wannan sansanin da kafiran suka yi na fara shi kadai ya tarwa su ya kashe wannan sai a sare sai ga fa nan dinsa an falle nan dinsa nan lebatin yana lije laje je sa koya ta manzon Allah gaisuwa nake dan Abdu fa na shiga aka sare kafarsa an ce sai aka sarkare nan naman nasa ina falafala da yace ke ya rasulullahi rahama ni fa da janna haka tun ana yaki yana kashewa har ya zama da an kai an ci na gwanza kawai ga yadda annabi yake yana murmushi har ana kai shi kas sai da aka daddatsa jikin ta 80 da tsiradi sai da kasa gane jikinsa sai da haurar kanwarsa ta ce wannan dan ya san irin na yayan aka kawo shi yaya ba zan ce asarar mu rashin annabi ba sallallahu alaihi wasallam zai kyale ku a nan ai muna tare mun zama kwana goma ko kun rage mun ai muna nan bi nan bi nan bi nan bi nan abin da ya da yawa ya zaga ca ya kai awa saboda akwai wa'anda ya kamata su koma gida ne ku kar mu takura tunda kowa muna nan ko da boko tambe da asi dan wagidu ba tafin kafar sa aka nuna kaya ya taka ko kuma ya fado daga kan magarya sai soke da kaya sababin yanke kafar sababin mutuwar sa ga baki daya akwai hazin ne a cikin su Huzaifa
shi kuma ya fado da kan bishiya kaya ta soke idan sa sai ya makance yana kara a taimake shi haka ya mutu alhadu da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka ku tsaya biyo annabi sallallahu alaihi wasallam ko da dan zauna dan zauna bala ai hakuri Allah ya bada gafara Allah bala'in da muke ciki Najeriya Allah ya sauke mana